ay yuwahhidun, kaje ka duba tafsirin malamai, kadaita Allah, tauhidi shi ake nufi da bauta masa. Sannan muka ce saboda tauhidi Allah ya turo manzanni, karanta cikin Qur'ani mai Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Da hakika mun tura manzo, mun aika da dan sako a cikin kowace al'umma. Me suke cewa an i'budu Allaha, abautawa Allah, wajtanibu at-taghut, an nisance wato dagutu. Duba karanta annabi Hud, me yace wa mutanensa? Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Su kadaita Allah. Karanta annabi Salih, me yace? Allah yace wa ila thamud akhahum salihan qala ya qaumi i'budu Allaha. Ganan annabawa, karanta suratu Araf, karanta suratu Shu'ara, ga suna a cikin Qur'ani gaba ɗaya zuwa ga tauhidi suke kira. To don haka ya kai musulmi, ya kai dan uwa, a wannan zamani ba abin da zai kiyaye maka addininka sai karatun tauhidi da aqida. Sai malam yake cewa tambaya ta biyu, min aina na'khudhu aqidatana? A matsayin mu na musulmi, a ina ya kamata mu ɗauko akidan mu? Shin kawai da son zuciyar mu da ra'ayin mu zamu ce wannan shine akidan mu, wannan shine abin da muke akai, ko kuma akwai wani masadir, akwai wani asas, foundation da ana so mu ɗauko akidan mu daga su, yanda duk in aka taba mu sai mu kawo hujja? Yace jawab, amsa, min alqur'ani was sunnah wa ma kana alaihi salaful umma. Inda zamu ɗauko akidan mu sune masadir guda uku. Na farko alqur'an, alkitabu kenan, littafin Allah, was sunnah, sunnar manzon Allah, hadisai ingantattu, wa ma kana alaihi salaful umma, da abinda magabatan wannan al'umma suka kasance akai, wato magabatan kwarai, annabi da sahabbansa da sauran malamai waɗanda suka yi zurfi a ilimin addinin musulunci, wanda ba su gurɓace ba, domin su salaf ba kaman khalaf suke ba, kamar da malamai suke cewa tariqatu salaf awdahu, shine a fayyataccen hanya ka ɗauki tariqatu salaf, amma idan ka zo kace tariqatul khalaf, hanyar ƴan baya zaka bi, wannan to adiyaq, yana da kunci sosai. To abinda ake so mutum ya yi riko da hanyar magabata. Wayannan sune masadir a wajen ahlus sunna, inda ake ɗauko akida, alquran was sunna wa ma kana alaihi salaful umma, kamar yadda shi mai